to amma kuma ya kara kuma ya kasa rike su ikenkesa kuma shi kadai ikenkesa fiye da 40 kuma yaran masu matan suna nan karasa wanda za a aure su kuma ba tarbiyan kirki ba kula da su kuma Allah ke shi zai kare ka ga mata na zuba cici mu ko mu tsaya mu kula da mu duba Allah shi ga gani kullum za a gani shi saki in kana zaune in za a gaya maka saki-sakin da ake a kasan saboda mata saki mace ya zama kamar suwaki ne ba wanda ya damu aure saki aure kamar abun wasa ne mace ta kumbura namiji ta kumbura na mace ta kumbura namiji ya kumbura kadan sha a yi saki suna nan azube ta yi ta mace an sake ta ba aure ta ba tana da 'ya'ya me ba za ta yi ba wanda ake ciki kenan Take